Toro. Richardson. Tana nan. Dama Richardson. Hanyar dawo a cikin wasa. Richardson da zuwansa. Kasan fa fitinanne ne. Ba fitinanne ne ba. Kwallon ta tafi. Da yadda cin da a kafar shi yake jibi sai da ta dawo ya kara. Palhinha. Toro. Richardson. Tana nan. Dama Richardson. Hanyar dawo a cikin wasa. Richardson da zuwansa. Kasan fa fitinanne ne. Ba fitinanne ne ba na biyu. Richardson fitinanne ne. Wani ma yake ji yadda za a yi sai ya kular da yan Liverpool. In suka hargitsa suka tunzura. Jiminan faɗan taɓa shi aka yi wani kwantan ɓauna. Da yadda cin da a kafar shi yake jibi sai da ta dawo ya ƙara. Palhinha.